kan abinda suka kafa hujja da shi. Kuma malamai sun yi rubuce-rubuce akan waɗannan mutane, wane ne Abu Sufyan ko Muawiya suka yi magana a kansa, wane ne Abdullahi bin Sarh suka yi magana a kansa, wane ne Uqba, wane ne kuma Walid ibn Uqba, wane ne Abdullahi bin Amir, kowanne da tuhumansu. Abu Sufyan suka ce ya kori Abu Zar, ya turo shi Madina, kuma shi ba koransa ya yi fa. Kun san dukkansu malamai ne akan aya ɗaya suka tattauna shi da Abu Zar, alladhina yaknuzuna adh-dhahaba wal fidda, akan wannan ayar wa'inda suke tara zinare da azurfa dukiya ba sa cire haƙƙin Allah, to za a mayar da ita dutsen guga, za a yi musu guga ne ta ranar tashin alkiyama. Abu Zar ya ce shi fahimtarsa, bayan ka ci ka sha naira ɗaya in ka aje, ka ce cikin alladhina yaknuzuna adh-dhahaba wal fidda. Muawiya gwamna ya ce ba haka ake ayar take ba, baka bayyanci ayar da kyau ba. In ka ci ka sha ka fitar da haƙƙin Allah, saurara rayan baka aje ba, ina za a samu kuɗin zakka, ina za a samu duke da za a taimaka wa addinin Allah? Abu Zar ya ce ita ce wannan fahimtarsa. Sai ya rubuta leta zuwa ga Amirul Mu'minin Sayyidina Uthmanu, ya ce gafa Abu Zar abin da yake faɗa. Sayyidina Uthman ya ce ka turo min shi ya so. Abu Zar shi da bakinsa ya rawaito ruwayar, ya ce da na zo mutane suka caba-caba suka zagaye ni, sai na ji tsoron kada wata fitina kuma ta biyo baya. Ka ji salahan bai shauki da mutane suna son sa, ya ce sai na nemi izini na ce wajen sai na Amirul Mu'minin, na ce ya Uthman, ce ka duba ka ga yadda mutane suka zagaye ni, kada wani fitina ya biyo baya. In ka yi min izini zan yi withdraw in bar wani cikin gari in koma bayan gari. Sai Sayyidina Uthman ya ce babu laifi, in ka ga haka ya dace maka, amma kada ka yi nisa da mu. Sai ya bar wajen, sai ya koma Ribza. Ribza kuma wani ƙauye ne ko wani waje ne tsakanin hanyar Makka da Madina, tafiyar kamar kwana biyu da wani abu ko kwana uku. Sai ya je zauna nan, kuma dama manzon Allah ya yi ishara Abu Zar haka zai rayu, yamshi wahada wa yamutu wahada wa yub'athu wahada. Kuma abinda manzon Allah ya faɗa haka ya faru, amma sai suka tsaya a kan nan. Sannan sauran mutane waɗannan sahabbai da suka yi magana a kansu dukkansu adalai ne, kamar su Abdullahi bin Amir, sannan su Walid ibn Uqba. Shi Walid kam mutanen Basra saboda tsabar rikicinsu suka ce ai sun ganshi yana shan giya, suka ce mashayin giya ne. Mutum biyu suka zo suka kawo ƙara wajen Sayyidina Uthman. Uthman ya ce Walid ɗin, aka ce eh. Ɗayan ya ce ni na ganta ma yana amanta. Sayyidina Uthman ya ce kaga yana amai, ya ce eh. Ya ce to ai dama ba zai yi amanta ba sai da ya shayi, ce ku zo min da shi. Aka zo da shi yana ta kakarewa, amma Sayyidina Uthman ya dage, he da yasa aka yi masa bulala, gwamna fa su fito. Kuma ya ce na cire ka, ya naɗa wani. Amma duk da haka ba su yarda ba. Wayannan suna daga cikin manya-manya, kowane in ko koma tarihinsa za ku ji abubuwa na ban mamaki da ya. Abu na biyu da suka ce ya kori Abu Zar zuwa Ribza, mun mayar muku da bayani a kansa. Abu na uku suka ce ya baiwa Marwan ibn Hakam khumsu ifriqiya, kuma ruwaya bata inganta akan haka ba. Kuma da ta inganta, shugaba yana da iko, yana da damar zartar da abin da ya ga dama. Abu na hudu da suka dogara a kansa, ya tara mushaf ya kona. Huzaifa ibn al-Yamani ya zo masa daga tafiya, ya ce ya Amirul Mu'minin, na je gari kaza, henatar da wasu suna karatun abu kaza, wani yana karanta wannan surar, wani ya dauki wata surar ya karanta. Babu rubutun da aka yi surori a jere din nan, ba wannan tsarin suke bi ba. Wasu kafin a tara Alkur'ani a zamanin Abubakar da Umar, wasu daga cikin sahabbai da suka fita suka yi tafiye-tafiye sun tafi da rubutun da yake hannunsu, har yanzu shi suke amfani da shi. Sai ya ce to a tattaro dukkan abin da yake na rubutun Alkur'ani, a tsara su yanda tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Jibril ya bashi tsari,
sannan kuma a zamanin Abubakar da Umar aka rubuta sake rubuta su aka yi kofi da yawa aka tura burane sauran kuma aka tattara su aka kona suka ce me yasa ya haka akan wannan suka dogara kun ga dukkan dalilai ne wadanda bisaka tara ya karya ba kawai tawaye suke so sai abu na shida suka ce ya kara hima dajin gwamna gamar reserve suka ce ai zalunci ne a barawa mutane kowa su abin da suke so yace lokacin sai na Umar ya dauki hima buku ce komai ba to yanzu a zamani na an yi jihadi dabbobi sun karu na kara wurare dan saboda haka dabbobi su kiwo a ciki na baitul mal suka ce musu gamsu da wannan dokoki ko bayane da ya ba su ba abu na bakwai cewa Abu Dharr in yana bulaguro yana cikawa ya saba manzon Allah manzon Allah in ya zo maka raka'a biyu yake kaza raka'a biyu yake to ya kai in kana bulaguro zaka cika sai ya ce da su to aini ni dan maka ne nayi aure a maka na aje mata a maka saboda haka in naje maka ina jin kai na dan gari ne saboda haka babu zancen in yi kasaru cika shi nake duk da haka suka ce wannan basu gamsu da wannan bayani ba suka ce sayyidina Usmanu ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ji fa yo cika sallama ko kasarun ta kanta ma ruhu sa rangwame ne in kace ba na son ta ma ka zauna dan wannan har zai lidin kace sai shugaba ya sauka har ta kai zuwa ka kace shi akwai dai san kai da kuma san zuciya cikin wannan al'amari daga cikin dalilan da suke kafawa suka ce ai Usmanu bai halarci yakin Badar ba a ranar yakin Uhudu yana daga cikin waɗanda suka gudu sannan bai halarci bai'atul Ridwan ba wayannan abubuwa guda uku suka ce su ma aka ba su dalilai musamman ma wani daga cikin mutanen Misra ya tako ya zo sai suka yi karo da Abdullahi dan Umar da ya gansu cikin jama'a ya ce su waye ku ya suka ce mu larabawa ne ya ce larabawan ina ya ce larabawa Quraishawa sai ce alhamdulillah waye malami a cikin ku sai suka nuna Abdullahi dan Umar suka ce gashi na sai ta koyo zo wajen shi sai ce kai ba Quraishi ne ya ce eh ce da Allah zan tambaye ka ka san Usman ibn Affan amirul mu'minin ya ce eh shin kana da bayani cewa ranar yakin Uhud ya gudu Abdullahi dan Umar ya ce eh kana da labari bi halarci yakin Badar ba ya ce eh kana da bayani ba shaya nan akai bai'atul Ridwan ce eh sai bai Misra ya ce alhamdulillah ya ji dadi ya ce Allahu akbar sai Abdullahi dan Umar ya ce zauna in yi maka bayani kalamarin ba yanda kake tsammani bane yanar yakin Badar yana auren yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta da lafiya manzon Allah ne ya ce zauna kai jinyar yata kuma in mun je yaki mun dawo kana da rabon ganimar wanda ya je yakin sai ya shiru shi ba haka na farko babu ya ce eh ya ce to ranar yakin Uhud ba sai ke ranar yakin Uhud lokacin da aka rincabe sahabai suna ɗiban ganima aka biyo musu ta baya ana tsara suka fantsama suka hau duwatsu saboda saƙo umarnin manzon Allah da suka yi rummat suka bar inda aka aje su kuma Allah ya ce ya yafe musu ya ce me dalili ya ce Allah ya ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhu inna Allaha ghafurun halim waɗanda suka watse suka juya baya ranar da jama'a biyu suka haɗu ranar Uhud shaydan ne ya rinjaye su saboda aikin da suka yi na saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma duk da haka Allah ya ce ya yafe musu Allah mai gafara ne kai kuma me kace ce na ji wannan shi ba har yanzu babu yace to bai'atul Ridwan din fa ai baya nan yace to bai'atul Ridwan din da manzon Allah dan shi ma aka yi manzon Allah ya fita Hudaybiya ya tafi ya kwanta ya yi bacci sai ya mafarki yana shiga masallacin Ka'aba kai a aske tare da sahabbansa wasu kuma sun yi saye-saye sai ya tara sahabbai ya gaya musu ya ce na yi mafarki ina yin umara kuma umara ya shiga raida
saboda haka ku je ku yi shela ku sanar zamu ta Umara a wannan lokaci mutum 1500 suka fita suka je sai Qurayshawa suka tare su a hanya suka ce ba za ku je ba sai ce Muhammadu ka zo da yaki yace ba ni ne yaki nazo yi ba nazo ne da niyyar yin Umara yan sako suka je suka dawo a tsakanin abubuwa da yawa ya faru karshe suka zo suka daidaita a zo ayi sulhu kafin ayi sulhu manzon Allah sai je daidai wajen Hudaybiya ya zauna Hudaybiya yanzu kuma cikin gari ne da daji ne kungurmi shi da Makka tsakanin su akwai tazara amma yanzu cikin gari ne akwai gidaje jiya ma cikin dare sai mun yi bayani abin mamakin Hudaybiya har wata unguwa sunanta ba ma a Hudaybiya ba wallahi san maso Kano ya ngurodi ni ɗan Kanuri ne a unguwar suka gayyace mu ko muka je muka zauna su sai na gabcha su sai na Ibrahim Musa su Muhammadu Mustafa aka yi wa'azi inda sakataren Al-Ansar yana nan zai ga muku tare da shi muka je duk muna nan a zaune muka zauna aka yi wa'azi a Hudaybiya da kuke ji yanzu to manzon Allah ya zauna a wannan wajen sai ya aika Usmanu yace kaje ka ga musu Umara nazo ba yaki ba Usmanu yana zuwa a tare da rakiyar mutum goma sai suka ce kai kai Umara amma Muhammadu ba zai shiga ba sai ya ce abinda manzon Allah ba zai yi ba yace ni ma ba zan yi ba sai suka rike shi wani lokaci ana tattauna sai Iblis ya dauko labari sai ya watsa cikin musulmai sai ya ce Usmanu an kashe sai na manzon Allah ya ce to yanzu aka tabo ni ba da niyyar yaki muka zo ba matan da sun kashe dan aike na Usmanu sai ya mika hannu ya ce kowa ya zo ya mu baya ba gudu ba ja da baya ba tsoro sai mun yi yaƙi mun shiga birnin Makka aka zo mutum 1500 suka yi mu baya a wata ruwayar 1600 akwai ruwayar da ma ya dan dara haka bayan sun dora gaba ɗaya sun yi cafa sai manzon Allah ya dauki daman sai ya ce wannan kuma na Usmanu da baya nan ne sai ya dora yanzu wannan ya cancanta kai accusation din sai na Usmanu dan baya wannan wajen kai Ridwan din ma gaba daya an yi ta dan Usman din ne gaba daya ta dan Usmanu akai Qurayshawa da suka ji labari manzon Allah ya sha alwashi suka ce a a bari Muhammadu ka bar wannan zancen sai suka turo dan sulhu da sharuɗan su guda hudu ayi sulhu sulhu na farko shine yau dai wannan shekara ba za ka yi ba ka koma shekara mai zuwa mun yadda ka zo kwana uku za ka yi a birnin Makka za mu fita mu bar Makka garin ya ce ya yarda sulhu na biyu dukkan wanda ya kafirce daga cikinmu ya tabi wajenku kuma yar wanda kuma daga cikinku ya kafirce ya zo mana ba za mu mayar ba manzon Allah ya ce ya yarda musulmai suka ce ya za a yi haka wannan gaskanci ne manzon Allah ya ce ba komai zai zo ya mana alheri da sauran sharuɗa guda nawa hudun nan da suka kawo duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karba wannan kaga dai yake nuna mana cewa sulhun Hudaybiya an yi dan annabi sallallahu an yi dan shi ne mai namba mai mota Honda plate number lambar Neja MNA334HK ya rufe wani mota da zai fita dan saboda hakan yana nan da Allah ya yi kokari ya fita Honda ce lambar Neja Mina 334HK da Allah ya yi kokari ya bude hanya Allah ya sa mu dace to waɗannan abubuwa ba su ci nasara ba an ba su amsa amma ba su hakura ba ya suka ce to abu na gaba lokacin da Abu Lu'lu'atul Majusi ya zo ya kashe Sayyidina Umar dan Sayyidina Umar Ubaidullahi ya je ya kashe wani mutum da ake kira Hurmuzan me yasa Sayyidina Usmanu ba kashe shi ba kuma kissar abin da ya faru saura kwana uku a kashe Sayyidina Usman Umar shi wannan ba majushin da ya shigo cikin gari Abu Lu'lu'a ashe da niyyar ya kashe Sayyidina Usman Sayyidina Umar ya shigo abin mamaki Sayyidina Umar kamar jikinsa ya bashi yace waɗannan baki da suke shigo a garin nan fa ni ban yarda da su ba ban gamsu da su ba yayi wannan bayanin to akwai Abdulrahman ɗan gidan Sayyidina Abubakar abin mamaki
sauran kwana uku a kashe sayyidina Uthman ya biyo wani lungu yana shigowa sai ya tada shi wannan hurmuzan din da Abu Lu'lu'ata al-Majusi da kuma wani mutum guda ɗaya su uku suna zaune suna hira suna ta tattaunawa sai da yazo damta su sai zuciyar su ya tsinke gaba ɗaya suka tashi suna miƙewa su duka uku sai wannan wukar da aka soki sayyidina Umar da ita sai ta fado me baki biyu ne ya ganta suka sunku ya suka dauki wukar su ana sokar sayyidina Umar Abu Bakar ya ji labari shi Usman kai afwan Abdurrahman dan gidan sayyidina Abu Bakar ya ji labari aka ce ai Abu Lulu al-Majusi ne da kyar ana kokarin kama shi ya sassoki mutane ma da kyar wani ya cire mayafinsa ya jefa masa aka kananne shi da shi karshe shi ma ya soki kansa ya kace kansa sai ya ce wata irin wuka ce sai ya ce in dai wuka iri kaza ce ku duba naga shi Abu Lulu da Hurmuzan da kuma wani mutum guda daya su sun zauna Jufaina sunan mutumin na uku Hurmuzan da Jufaina yace su uku da Abu Lulu'a na gansu wuka iri kaza ana zo aka dauko wukar aka duba ta daidai wannan wukar ce sai ga Ubaidullahi dan gidan sayyidina Umar hankalin sa ya tashi ran sa ya baci sai ya fita yana fita sai ya je gidan Jufaina yana zuwa gidan Jufaina sai ya ce Jufaina ina son ganin ka sai ya fito sai ya ce mu je akwai wata dabba da na kawo ka ganta ya wuce kawai sai ya dauki takobi sai ya dora masa ya kashe shi ya wuce gidan Hurmuzan afwan na'am Hurmuzan yana fitowa shi ma ya kansa takobi ya kashe ya je gidan shi wannan wanda ya kashe manzon Allah sahabban sayyidina Umar Abu Lulu'a ta din yarsa ta fito shi ma ya sare ta takobi kaga mutum uku babu kenan a kama shi da kyar a karbi makaman da ke hannunsa a kwantar da rai aka kwantar da hankalinsa aka yi shi aka rufe daga karshe sayyidina Usman ya ce a kawo shi aka kawo shi a ce me ya kamata yana neman shawarwarin jama'a wasu ce a tun da ya zubar da jini a zubar da jininsa wasu ka ce tun da ya yi kaza a yi masa kaza daga karshe sayyidina Usman aka ba shi shawara a ce tun da akwai shi wannan akwai yarsa Hurmuzan a kira ko ɗanta ɗansa yana nan ya zo ya ce shi baya buƙatar a kashe shi a ba shi diya dama kuma ko da mutum goma ne ƴaƴan mutum goma ne wani ya zo ya kashe babansu su dukansu goma suka haɗu suka ce mu ba mu san diya a kashe wani mutum kashe shi zai amma cikin su goma na ɗaya sai ya ware sai ya ce kada a kashe shi mu ni muna buƙatar diya to ba za a kashe shi ba sai dai a karɓi wannan diyar to tunda an ba da diya shi kenan sayyidina Usman ya ce a ba da diyar mutanen nan guda uku gaba ɗaya aka ba da diyar mutanen nan guda uku gaba ɗaya aka basa aka ba su wannan dalili suka ce har yanzu dai su busu gamsu ba me dalilin su kawai so suke su kace shi sayyidina Usman radiyallahu anhu abu na kusa da na ƙarshe suka ce manzon Allah kiran sallah ɗaya ɗaya yake ranar juma'a to kai yanzu ka ƙara kana yin biyu ka saba manzon Allah ku ji fa wasu dalilai da sayyidina Usman ya ce yo ai daula ta ƙaru Madina ya girma ba ku ganin masallacin manzon Allah ma na expanded nashi na ƙara haramin Makka ma na ƙara ce ba don komai bane saboda jama'a sun yawa za a je bakin kasuwa a ƙwalla kira da mutane kamar kusan 12 ko wani mai kama da haka mutane su san cewa lokacin sallah yayi in ko lokacin sallah yayi za a yi huduba sai kuma a kira irin yadda manzon Allah ya saba tun daga wancan lokacin sayyidina Usman ya sannanta sahabbai yan uwansa suka tabbatar da shi a bisa haka ila yamina hada ake yin wannan abu amma duk da haka suka ce su ba su yarda wannan ba abu na ƙarshe daga cikin tuhumominsa ƙanana suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mumbarinsa step 1 2 3 ne manzon Allah yana hawa mumbar step na 3 yana yin huduba
bayan ya rasu Abubakar ya zama halifa sai yake hawa na uku sai yazo step na daya na biyu bayan ya rasu Umar da aka maida shi halifa sai ya tsaya a step na daya shi kuma da aka maida shi halifa suka ce ya hawo step na uku suka ce wa ya gaya muku yanzu wayannan dalilai ne to haka wanda yake neman fitina yake son fitina to za ga ya kama wasu dalilai auha min baitil ankabut wanda karfin sa bai kai gidan gizagizan nan ba gidan gizagiza kam iska an yazo ka watsa masa ruwa ai ba magana to dalilin da suke dogara da su kenan duk ina kawo ƴan uwa ne wayannan dalilai ba don koyo ba za su rinka karanta a cikin ta tabai za a canza tarihin a kawo shi ta wata siffanta za a gamsar da kai cewa sai na Usmanu yayi laifi abun ko ba haka bane ina jin kuna ganewa to har ta kai zuwa ga kashe shi mutum dubu suka fito daga birnin Misra kamar a watar wayar dubu daga birnin Basra dubu daga birnin Kufa suka jagoranci al'amari suka zo suka zagaye gidansa akai duk abin da akai duk aka bashi kariya sai na Usman yace baya son kariya abari da jinin wayannan mutanen gaba ɗaya su zube wanda jininsa shi kadai ya zube to daga nan suka kashe shi kafin a hankara sun haura gidansa sun kashe shi wasu malamai suka ce yankan rago suka yi masa jininsa har ya daga a kan Qur'anin da yake karantawa yana gabansa suka kama hanya suka koma biranensu wasu suka tsaya Kufa wasu suka tsaya Basra wasu suka wuce birnin Misra ƴan tawaye sai sai na Uthman daga nan bayan ya cika sai na Ali ya ɗauki jagoranci ya wuce gaba to a takaice wayannan su ne abubuwan da suka faru har ta kai zuwa ga kashe sai na Uthman radiyallahu anhu kaga wayannan abubuwa dalilai ne wanda ba su taka kara sun karya ba balle a kafa dalili da su har a zo a yaƙi amirul mu'minin a kashe shi shi yasa marubucin wannan littafin sai ya ce hakaza kana dinu sai mu koma littafi a hannunku ku yi haƙuri hakaza kana dinu haka addini ya kasance ila khilafati Umar ibn al-Khattab har zuwa zabarin khalifar Umar dan Khattab kulluha ko in ce dukkan su aljama'atu kulluha dukkan su suna kan tawarkin ahlus sunna wal jamaa wa hakaza fi zamani Usman haka a zamanin sayyidina Usman Abubakar mun gaya muku yayi shekara biyu da wata biyu ko wata uku Umar yayi shekara goma Usman yayi shekara goma sha biyu falamma kutila Usman da aka kace sayyidina Usman radiyallahu anhu jaa al-ikhtilafu sai sabani ya shigo cikin wannan al'umma ta musulunci wal bid'u bid'o'i suka kunno kai suka shigo cikin wannan al'umma ta musulunci wasaran nasu ahzaba mutane suka kasance kungiyoyi kungiyoyi jama'a jama'a a daidai wannan lokaci ne khawarij suka fito a daidai wannan lokaci ne kuma shi'a suka fito a daidai wannan lokaci ne wasu kananan kungiyoyi kowanne ya fito kowa yana totiyar cewa yana kan gaskiya suka rinka gabatar da abin da suke so wasaru firakan suka kasance kungiya kungiya jama'a jama'a a daidai wannan lokacin faminan nasi daga cikin mutane man sabata alal haqqi akwai wanda ya tabbata kan gaskiya duk wata guguwa idan ta taso sai ya ce me Allah ya ce me annabi ya ce me shari'a yake so wannan ayar da aka karanta hadisin da aka karanta haka sahabbai suka karanta haka suka bayyance ta sabata alal haqq inda awwalit taghyir lokacin da farkon al'amura suka canza wa qala bihi kuma in zai yi magana da wannan gaskiyar alqur'ani da hadisi zai fada wa amila bihi kuma yayi aiki da alqur'ani da hadisin wa da annasa ilaihi kuma ya kira mutane zuwa ga alqur'ani da hadisi wayannan mutanen farko kenan ke sa ake kiran su ahlus sunna wal jamaa suna kan sunna jamaa kuma fa suna kan jamaa akan abinda sahabbai da tabi'ai suka rasu akai to haka dan aka rayu tsawon lokaci qala al muallif marubucin wannan littafin yace fa kana al amru mustaqiman daga nan bayan al amura sai suka fara daidaita
bayan an kace sai na Usmanu bidiyoyi suka fara shigowa masu ra'ayi suka fara furta abin da suka ga dama cikin addini akai kokari aka shawo kansu sosai musamman sai na Ali radiyallahu anhu a zamanin sa bai musu da dadi ba Khawarij ya yake su ya kashe su kai sa mara kyau yayi musu fata fata karshen garin da ya kai su wani gari da ake kiran sa Harura sai na Usmanu har sai na Ali har garin ya bi su bai bar su ba yayi musu fata fata ya tarwatsa su sai kasance in ma akwai masu irin akidar a boye suke ba su yasa su fita ba akwai waɗanda suka goyi bayan nasa ya kuma suka zake suka wuce gona da iri akwai waɗanda dan darajanta sai na Ali abin nasu yayyawa har suna cewa hunaka min umman Allahu aliyan har suka mai da sai na Ali kamar ma Allah suka dauki sufofi da ayyukan Allah suka bashi sai na Ali ya fatattake su soma har akwai lokacin da yasa aka kamo su akwai wani bawansa da ake kiransa Ambara ya bashi umarni yace je ka hura mun wuta dukkan wanda yake wannan akida sai na kona shi a kamo babban su aka kawo za a jefa shi wuta yace jama'a ku saurara ba mun ce da ku shi Allah bane kuna musu akwai wanda yake azabtar da mutum da wuta ba Allah ba la yu'azzabu bin nari illa rabban nari kaji fa sai na Ali yana kuka yace a kashe wutar ya fasa yace a canza musu nauyin azaba haka mutane suke ba yanda zaka kai wuta daga hannun mutane to haka nan waɗannan mutane suka ta abin da suka dama aka zo yin sulhu tsakanin sai na Ali da Muawiya bayan mauki a cikin Jamal aka zo Sufyan shi ma wannan tarihi ne wanda an gurɓata shi an canza shi an ƙara abubuwa da yawa an cire abubuwa da yawa su wayannan ƴan fitinan ne dai ba sa so a yi sulhu tsakanin sai na Ali da Muawiya dan idan an yi sulhu musulunci zai zauna lafiya sannan su kashin su ya bushe cikin dare suka bi dare suka tarwatsa wannan sulhu suka lalata shi sai da aka yi wannan yaki abubuwa da yawa suka biyo baya in muka samu lokaci insha Allah shi ma ba za mu bari ba za mu dauko muku ɗaya bayan ɗaya sai mun yi bayani dan saboda ƴan uwa su fahimci tarihin su shi yasa malamai suke cewa yana da muhimmanci kamar yadda zaka sa sahih bukhari sahih muslim muwatta mali da tafan fiqhu da tafan kaza to haka yana da muhimmanci ka sanya littafin sira ka koyar da mutane su san tarihin su su san tarihin annabin su su san tarihin sabon annabi su san me ya faru su san gaskiyar zance ko a ina in aka kawo musu ƙarya aka dora kai za su ce eh kaza gaskiya ne kaza kuma ba gaskiya bane labarin da ka kawo akwai amma ka canza shi Allah ya sa mu dace. To mallam yace fa haka za kana al'amuru haka al'amari ya kasance mustaqima a daidai ce mutane suna kan tabarki na gaskiya hatta kana tabaqatur rabi'a tabaqatur rabi'a har sai da aka zo tabaka ta hudu tabakar sahabbai sun tafi tabakar da manzon Allah ya rayu ta tafi tabakar da sahabbai suka rayu ta tafi tabi'ai ta tafi tabi'i tabi'ina ana nan fi khilafati bani fulan a zamanin wani sai ke kama sunansa ku duba duk al-littafin ku za ku gani an ce fi khilafati bani fulan a zamanin wani abin da yake nufi a zamanin Banu Abbas al'amura suka rincabe kun san Muawiya shi da ƴaƴansa zuriyarsa daula ta Umayya ta yi kusan shekara 93 ko da 4 ɗari ba biyar ɗari ba shida haka zuwa wani abu daular ta ruguje Banu Abbas suka kafa daula Banu Abbas su ne daular su ta yi nisa don sun yi shekara 550 ko da 60 kafin tatar daga birnin Mongolia su taso su zo su ruguza daula musulunci akwai tarihinsa yana da ban mamaki fa duk wanda yake da littafi ya je ya nemi tatar su wane ne manhumun tatar su wane ne tatar daga ina suka zo me suka yi wa musulunci me suka yi wa khilafar musulunci kuma ya aka yi Allah ya bada cin nasara aka karya su za ku ji irin barnar da tatar suka yi to har sai da aka zo daular Abbasiyya bayan shekara 100 ta wuce kai 100 da wani abu ma ya shige lokacin zamanin Ma'mun
a zamanin Ma'mun ne al'amuran suka fara baci. Mu'tasim ya biyo bayansa, al'amari ya sake lalata. Al-Waziq billah, duk wayannan sunan halifofi ne. Wayannan halifofi guda hudu a zamanin sunan al'amuran suka rintabe. A zamanin ne kuma su sayyidina Ahmad ibn Hanbal suke. Aka azabtar da su, aka wahalar da su, amma suka tsaya kan gaskiya. Shi yasa yake cewa hatta fi khilafati bani fulan in qalaba az-zamanu, sai al'amari zamani ya canza. Wa taghayyara an-nasu jiddan, mutane suka canza da yawa. Da sai dai ka rinka jin shubuhan ƙarya ɗaya bayan ɗaya, cin wani ƙauye wani mutum ya fito da abin, ana zuwa aka kama shi, shikenan magana ta ƙare. Wanda ya fito yana da awar annabta ma, aminul mu'minin zai sa a kamo shi a duk inda yake. Akwai wanda suka fito suna da awar abubuwa na ƙarya da yawa, za a kamo su. Akwai wanda yake zandaka, a kamo shi. Lokacin daula tana cikin daulanta. Amma da zamanin Mu'tasim, da zamanin Ma'mun, Mu'tasim, Al-Waziq, sai al'amari ya canza, aka samu wata ƙungiya da ake kiranta Jahamiyya. Wayannan Jahamiyya sun kawo bid'o'i da yawa, sun canza abubuwa na aƙida da yawa. Maganganunsu ya ci karo da maganganun Ahlus Sunnah wal Jama'a. Akwai wani littafi da ake kiransa Al-Mawsu'atul Muyassara. Al-Mawsu'a Al-Muyassara juz'i biyu ne. Yana bayani Al-Mawsu'atul Muyassara fi adiyanil mu'asira. Al-Mawsu'atul Muyassara fi adiyanil mu'asira sunan littafin. Don na sa akwai ɗaliban ilimi, akwai kuma wani karatu zai je masa daga nesa ta wannan kafofin zai ji. Ka nemi littafin, ka nemi juz'i na farko. Ko kuwa na biyu ka ɗauka kana bin farisa, kwancins ɗin kana bi, za ka je ka samu wata ƙungiya da ake kiranta Jahamiyya. In ka ɗauka sai ka yi zirowin mayan naka ka karanta ka ji yaya. Su waye suka kafa ta? Yaushe suka kafa ta? Me mabadi'a nasu? Menene abubuwan da suke koyar da mutane? Ta ina da ina suka ci karo da Ahlus Sunnah wal Jama'a? Ku koma littafin ku duba ku gani. Wa taghayyara an-nasu jiddan, mutane suka canza. Wa fashatil bid'u, bid'o'i suka watsu a ko'ina. Bid'a ya zama ma kamar abin wasa. Da ba za ka taɓa ganin bid'a ba, sai ka je gari su kutub, ba za ka samu bid'a balle dan bid'a. Wa kasura du'atu, masu kira suka yawa. Ila ghayri sabilil haqqi wal jama'a, zuwa gaba hanyar ta gaskiya ba, ba hanyar Ahlus Sunnah wal Jama'a ba. Suka yawa waɗanda suke kiran mutane zuwa gabata, suka yawa. Kowa ya daga tuta wai yana amfani da Alkur'ani da hadisi, amma sai dai Kur'ani da hadisi ya yi gabas, shi kuma ya yi yamma. Saboda fassararsa ta sha bamban da abinda sahabbai suka fassara. Wa waqa'atil mihna, a daidai wannan lokacin kuma Allah ya saukar da jarraba. Mihna shine aka azabtar da malamai. Fi kulli shay'in, a cikin dukkan wani abin da lam ya takallam bihi rasul sallallahu alaihi wasallam wala ahadun min as-sahaba, abin da manzon Allah bai magana ba, sahabbai ba su magana akan sa, su sun kutsa sun yi magana, sun dauko maganganu da yawa. A daidai wannan lokaci ne suka yi magana da khalqul qur'an, suka ce alqur'ani halitta ce ta Allah. Malamai suka ce halitta alqur'ani maganar Allah ce, Allah ba halitta bane, maganar sa ko ba zai zama halitta ba. Aka dinga azabtar da mutane a daidai wannan lokacin. Malamai yan bid'a, malamai waɗanda wato suke da wannan aƙida, sun shiga gwamnati, sun rike gwamnati. Wannan halifa na zamanin nasu ne suka sanya, sai da aka kamo Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a. Aka ce yace Alkur'ani halittar Allah ce, saban shi yace a bare faɗa ba. Aka yi masa azaba. Akwai daga cikin malamai wanda an kashe su da ransu akan wannan matsala. Akwai waɗanda an yi musu bulala, akwai wanda an kai su prison an daure. Imamu Ahmad ibn Hanbal ana dukan sa, aka ce faɗa, yace ba zai faɗa ba. Akwai kai wanda aka kawo shi ma, a ce yace Alkur'ani halittar Allah ce, aka kawo Kur'anin aka aje a dana, sai nuna Alkur'ani, yace wannan ba, wannan ba, yace na tabbatar wannan halittar Allah ce. Kun ga kun gane hikimar sa, shi kansa din ya nuna ai, ba yace wannan ba, eh wannan ba, eh wannan ma, na tabbatar wannan halittar Allah ce. Da aka bar shi ya tafi.
yanzu ka kai kana nan mun alqur'ani yanzu shi kuma kansa ya nuna shi halittar Allah ne ai haka aka samu malamai suka yi amma imam ibnu hanbal aka ce shi wannan tawilin ma yayi ya kubata yace ba rayi ba yace domin ni madubi ne ni ido ne al'umma gaba daya sun dangana gare ni in yau ni Ahmad ibnu hanbal na furta wannan kalma duk duniya za ta dauka saboda haka ba zan furta ba ka duba jagoro ne wanda suka jajirce suka tsaya kan gaskiya Allah ya sa mu dace to haka nan mutane suka rayu sai kuma aka samu malamai wanda suka tashi tsayin daka su kuma Allah ya kawo su don yi wa addini gyara ne abun mamaki Allah ya saukar da alqur'ani Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna alqur'ani yanzu in ka dauka fatiha kana karanta an ka canza wasali sama kamar da shi kasa yaro karimi zai ce in gayyeni ne bannanima abba zai gyara maka yace ba haka bane haka ne ba abun mamaki sai kuma alqur'ani sai Allah ya sunna kuma hadisi kuma sai Allah ya hore mata wasu mazaje gwaza Allah ya ba su wani kokalwa sharp na hadda su Allah ya halicce su ne dan baiwa hadisan manzon Allah kariya su kuma wanda akwai wadansu su in za su tafi kasuwa sai su dauki auduga sai su sa a nan su toshe kunnan su dan idan ya je ya kasuwa duk abin da yaji ana tattaunawa na sayar da sayarwa zai haddace 30 40 ban sayar ba shi ma ya haddace haka Allah ya so shi yasa daga ka zo ka bude baki zakai magana kace manzon Allah ya ce suna kallon ka ai na sanadin kai ba ma gundarin maganar manzon Allah ba sanadin haddathana fulanun an fulan an fulan an fulan har ka tike zuwa ga manzon Allah duk wanda za ka kama sunan sa sun san shi yaushe aka haife shi yaushe ya ira a ina ya rayu yaushe ya mutu yaushe ya kaza duk sun san tarihin su sun san kuma kowaye ana karban hadisin sa ko ba a karba adali ne ko ba adali ba duk sun haddace irin su Imam al-Bukhari da makamantansu mutanen Iraki duk tsiyan su dan ana kiran su makeran hadisi in hadisi kamar haka ya shiga za su kara masa tsayi ya zama kamar dani daya amma Imam al-Bukhari da ya shigo birnin su ya zauna suka zo da hadisai guda 10 suka dauki sanadin na farko suka kai shi na 10 na 10 suka kawo shi na 8 suka kai shi na 2 suka jirkita gaba daya suka lalata sanadin yana jin su suka karanta 10 gabaki daya Imam al-Bukhari da ya bude baki sai ya ce amma hadisin ku na farko sanadin sa ba daidai bane sanadin sa ku dauke shi ku kai shi na 10 sanadi na farko an fulanun an fulan an fulan har ya je tike ya kai wa manzon Allah sanadi na biyu ma haka sanadi na uku ma haka har ya kai na 10 sai suka sallama man suka ce kai Allah ya halitta to haka wadannan mutanen suke a daidai wannan lokacin kuma masu hadisan ƙaryan suka fito suna ta ƙarya hadisai na ƙarya na ba gaira ba dalili wani kawai in ya dube ka yaga kana da daraja sai ta an fulanin manzon Allah ya ce wane wane a tsatsan sa ya jika kaza za su fita wayannan suna daraja in zamanin ya kuka riske su ko darajanta su ai ga wannan dan wannan kai ƙarya ne dan saboda kawai ƙarya akwai ma wannan na sha ba ku labarin sa nan masallacin shi dan kasuwa ne ya eba albasa ya kai kasuwa albasa ce ta garin Akka akwai wani gari da ake kiransa Akka har kasuwa ta watsa ba wanda yazo yace cikanka ce ya zan yi da wannan albasa ya ina zan kai ta ya rasa inda zai ko yana kallon mutane sai yace ya sun tsiya ta haddathana an buya ahli su yabe tare jama'a suka taro akan sa sai ce haddathana an fulan an fulan an fulan wani ya karanta wani ya kar ya dauki sanadin ƙarya kawai ya jera can nan hadisin ƙarya yace qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man akala basla akka zara makka manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi yace dukkan wanda yace albasar garin Akka kamar ladan sa ya ziyarci Makka mutane kuma dama ina rududu ne ba ruwan su da neman dalili malam zuba mun kashi uku zuba mun kashi kene suka sai ya hade kudin sa ya zo aljihu yayi gaba haka ne to duk a wayannan zamanin suka faru duk a wayannan zamanin suka fita haka mutanen suke kuma na sha ga muku duk a wannan zamanin ne Ahmad bin Hanbal yanda ya gogara ma shi da Yahya bin Ma'in Yahya bin Ma'in wani malami ne na hadisi saboda zaman sa shi yafi Imam Ahmad ibn Hanbal din ma zafi kawai sun yi tafiya
sai suka ratsa wani gari suka shiga wani masallaci bayan an yi sallah irin masu wa'azi masallacin nan kawai sai wani ya tashi yana ta wa'azi a masallaci sai ya dauki wannan hadisi haddasana an kaza kaza an kaza malami mu Ahmad ibn Hanbal yace da ni kuma Ahmad ibn Hanbal yana zauna a masallacin sai ya dauki sanadi malamin mu Yahya ibn Ma'in yace da ni Allah ta Allahu akbar ƙarya ne yake ta tsara ga sunan kuma suna nan zaure bayan ya gama ya nema ana ta bashi sadaka yana ta karba imamu Ahmad imamu Yahya ibn Ma'in ya daga hannu zai kira shi saboda kun san yana zahi imamu Ahmad yana ce kabar shi ta ina kira shi ya dauka sadaka da a bashi da yazo ce bawan Allah zauna na sai ce wajen wa da wa kai karatu ta Ahmad ibn Hanbal da Yahya ibn Ma'in sai ce to kaga wannan shine Ahmad ibn Hanbal din kuma ni ne Yahya ibn Ma'in ba mu taba ganin ka ba ina kai karatu a wajen mu sai ya kade rigar sa ya tashi ya ce duk duniya kai ne Ahmad ibn Hanbal duk duniya kai ne Yahya ibn Ma'in ce ai akwai su da yawa kawai ya kade rigar sa sarkan da ya samu sai waje ya tafiya sa to haka mutane suka rayu a wannan zamani suna ta ƙarya shi yasa sai Allah ya hayyowa musulunci waɗanda za su zo su bata kariya waɗanda za su bata kariya to a waɗannan lokaci ne waɗannan zakakuran malaman Allah madaukakin sarki ya fito da su suka rinka baiwa addini kariya sai mu dasa aya anan abinda muka karanta daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan sa wannan muka da kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana ga tambayoyin mu a gurguje wannan yace cewa malam yana so a yi masa karin bayani game da cin abincin Kirsimeti aya huce wannan ilimi kullun ci gaba ake saboda haka yaje ya samu kasussukan baya ya karanta malam an huce nan yanzu hukuncin me halal da haram ake nema me zai amfane mu Kirsimeti ta na an riga an huce bawan Allah wannan outdated ne shi ba updated bane kaje ka nemi kasussuka kaje shin gaskiya ne dan sayyidina Abubakar da dan sayyidina Umar suka jagoranci kashe sayyidina Umar ita ba daidai bane ƙarya ne wanda ya kashe shi al-lu'lu'atul majusi shine wanda ya kashe sayyidina Umar ba su ne suka jagoranci kashe iyayensu ba shi kuma ka gani ba watakila wannan ya samu tarihi gulbana Usman ko ba su bane bal su suna daga cikin waɗanda suka bada kariya ma amma za ga ana yi musu sharri ana cewa ƴaƴansu su ne suka zo suka jagorance kace sayyidina Usman tarihin lalata shi ake shi yasa na bata lokaci na dauko wannan littafin ɗan uwa da Allah kai kokari ku nemi wannan littafin hikmatu min at-tarikh ku nemi wannan littafin yana da kyau sosai kwarai da gaske ana samun shi a kasuwa irin tarihi waɗanda ake gurɓatawa ana canzawa wallahi ku karanta insha Allah za ku gamsu tarihin ku na addinin ku ba rayuwar ku wasa da shi ba Allah ya sa mu dace shi ko wannan yana cewa malam tambayar sa ita ce yayin yin tasbihi a zuciya sai ka ga mutum ko sallah sai ya ganshi yana yi bakinsa baya motsi to ya hukuncin wannan inda tasbihi za ka yi dole ne bakinka ya motsi akwai wanda za a gani yana yin tasbihi kawai sai haka gumu sai hararo yana subhanallah sai wai a zuciyarsa yake yi a zuciya tana motsawa shine rere baki kai yana motsawa amma kai gumu wai zuciyarka tana hararowa yanzu kana subhanallah yanzu ka zalaka kana walhamdulillah ka zalaka kana wallahu akbar bakinka eh zuciya tana yi zuciya ta kasance a hallare amma bakin ya rinka motsawa ina ji an gane wannan shine abin da yake daidai abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa wanda muka yi da kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana eh to ma ja'ala Allah li rajulin min qalbayni fi jawfi Allah bai sanya maka zuciya biyuwa kana ja kana gaida ma dai wallahi kana ja to gaida ma ko jin subhanallahi ne daidai in zaka bari zaka hira to rike in ka gama hira sai ka ci gaba da subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu kai daidai in kuma hiran ne zaka yi to rike charbin kai hiran in kuma charbin zaka ja to ka bar hiran dan kowa zuciya ɗaya yake da ita ba zuciya biyu bane Allah ya sa mu dace ƴan uwan musulmi da ba su da lafiya
muna tawassuli da wannan karatu a gida suke ko asibiti Allah ka ba su koshin lafiya wadanda kuma cutar sun dauke ta jikinta suna yawo muna roƙon Allah Allah ya yaye musu Allah ya saka fara ce gare su wadanda suka riga mu gidan gaskiya maza da mata Allah ya gafarta musu Allah ya sanya su huta Allah ya haskaka musu kabarin su idan lokacin mu yayi mu kuma Allah ya ba mu cika da imani muna tawassuli da wannan karatu ma'aikatan mu na gwamnati Allah ka sa albarka cikin aikin su wadanda suke neman aikin yanzu Allah ka ba su aiki mai albarka yan makaranta da suka rubuta jarabawa da masu neman promotion ya Allah ka datar da su sannan yan kasuwar mu muna tawassuli da wannan karatun ka sanya albarka cikin kasuwancin su wadanda ba su jari ya Allah ka ba su jari mai albarka wadanda jarin su ya karye kuma ya Allah ka dora musu jari mai albarka sannan wadanda suke neman aure muna tawassuli da wannan karatu ya Allah ka ba su mata masu albarka yan matan mu da zawarawa mu muna tawassuli da wannan karatu ya Allah ka ba su mazaje masu albarka wadanda suke neman haihuwa ya Allah ka ba su haihuwa mai albarka wadanda kuma yaran su kangararru ne ya Allah ka shiryar da su wadanda matan su ne kangararru ya Allah ka shiryar da su wadanda kuma mazajen su ne kangararru ya Allah ka shiryar da su wadanda babu zaman lafiya tsakanin su da iyayen su ya Allah ka kawo sulhu wadanda babu zaman lafiya tsakanin su da makwatan su ya Allah ka kawo sulhu ya Allah ka ba mu zaman lafiya a kasar mu ka ba mu zaman lafiya a jihohin mu ka ba mu zaman lafiya a kasuwannin mu ka ba mu zaman lafiya a makarantun mu ka ba mu zaman lafiya a masallatan mu ka kare mu a duk inda muke kan hanyar mu da kuma gidajen mu اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من آدانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله